Ya Allah, yanda nake neman tsari da wuta da azabar kabari. Allah kai min tsari da kishiya. Allah, ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi. Ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi. Ka saka masa muniya idanun matan duniya. Gaskiya zancen ki ya munana akan kishiya.